shugaba. Ya azimi ya karimi marhaba buka shugaba. Mixing by M Sadis ne da kai. Girman ka yayi daban dalita dole a sallama. Barka da sauka ma'aiki zuwan kare muka karrama. Mun mika kai sitiret a kai ba ma waige a kai. Zuciyar mu wanke ma'aiki a ƙara hubbi ya shugaba. Ya azimi ya karimi marhaba buka shugaba. Almun ta kimiyya Allah mun da faɗi zan yabo. Ka tsarkake mini harshe na sirrin bege zubo. Sai ta fagen yabo in samu babban rabo. In ta gaida ainihin haƙiƙatu wanda da kanka kaiwa yabo. Salatul fatinin ninka ga sufarnan ta zahiri wacce ta rayu 63 a cikin ta kake alfahari. Har ahali a sahabu ma sada sayyada Fadima. Hassan Hussein kuma shaida dan san ku da shugaba. Ya azimi